Harado. Kai. Direba. Da direba. Me ya faru? Tsaya, an mun sata ne a wannan mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sace min kuɗi na. Haka. Wannan wani irin al'amari ne wannan? Yanzu ba aka Tsaya nan. Ni dai tun da nake harkar nan jama'a. Ya malam babbar kai kana kallo ana cewa an yi sata ba za ka yi magana ba. A wannan dole ne in tsaya. A karma kallawa motar nan ka yadda kuɗin nan? Ina shaida maka direba. A fito min da kuɗi na wallahi tun kafin rai ya ɓaci. Turmus. To jama'a. In dai da wanda ya tsinci kuɗi a gurin nan na akar makallawa ne ya kamata ya miƙo dan idan jama'a suka yi yawa a guri ba a sata. Yawwa ba yadda za ka zo cikin jama'a ka ce kai musu sata. Gaskiya ne abin da ka faɗa ko ba gaskiya ba. In aka ce jama'a sun wuce 1, 2, 3, 4 to ba a kiran sata. Wannan Ko sata aka yi maka shi haƙuri wani abu ne da zai ji maka lahira ya amfane ka. wannan Ko gaskiya ba. Wannan gaskiya. Jama'a idan Allah ya sa bayan Allah nan kuɗin nan ne suka zarme a ƙasa wani ya gani a cikin ku. To Allah ya dauko a bashi. Baba kada kuma ka jawo a ga kuɗin nan an tsunto ki a kar ko a ce a koma tasha a gano kuɗin nan. Yanda ka fi mutane sai maka. Kai yaro, kai mun shiru. Na fi karfin na san a ce na zub da kuɗi a waje ban sani ba. Shigowa mota sai ce an masa sata. Yaushe ma ka shigo da kuɗi Amma ka da za a duba sata babbar maka? riga ta. Da kuɗi na shigo cikin wannan mota. Saboda haka dole ne a cikin motar nan aka sace min kuɗi na. Abin da ya saba. Kuma wallahi direba ina faɗa maka. Wallahi dan musulmi kenan ko? To ko a fito min da kuɗi na wallahi ko abin da ya faru 1907 wallahi yau ya ƙara faruwa. Kuma wallahi a fito min da kuɗi na in ba haka ba wallahi duk na cikin motar nan zai ji kuma zai gani. Baba 1907 Eh, a lokacin Muhammadu Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta kaba kwamiti da a bincika ƙasashen Afirka wannan masifar ta faru. eh, ai ba na rabo da alkur'ani ka san cikakken musulmi duk inda yake baya rabo da littafin Allah. kai mai da qur'ani ni ina da ismi wallahi mutum ya lalace bari mu ga irin baiwar da Allah ya lalace ya zama angulu wallahi. Amma kuɗi a aljihu angulu nan fa aljihu baka ga alkur'ani dai sai a rantse yanzu. An dawo da su direba an dawo da su mu je kawai. To kaga ba dan Allah ya mu je an dawo da su ba dan almajiri bane kai alhamdulillah ba dan malami bane kai da na sa mutanen motar nan sun ma zanga zanga. A wannan magana kuma a bata tunda an dara kuɗi kuma alhamdulillah. Ni ko na sa na sa mutum yayi zanga zanga wallahi ka ciwo mutane mutunci. ni godiyar da ne wa Allah da ya zamanto an samu abin nan inda muke kayan wani baya bata inda na gode wa Allah saboda ni sai na zaɓi abokan mu'amala nake mu'amala da su cikin ikon an gani to shi ke Allah mun gode ma 1907 direba 1907 in kaga abin da ya faru wallahi sai ka tausaya wallahi sai ka tausaya Lokacin ba shi ne ya ila ashe kai ne wannan ka kawo ni ne labari da yake lokacin mu mu zo duniya ba ana akwai nan nan zaka sauka ga mukan Allah madalla ya isa za ka wuce kwana ta direba. Alhamdulillah tunda dai Allah ya sa an ga al'amarin nan kaga akar makallahu daga yanzu shikenan mun riga mun saba da juna tunda naga irin baiwar da Allah ya maka. To nagode. Naga irin baiwar da Allah ya maka amma ni ma kuma in dai wani al'amari ya taso kaga duk inda nake bana rabo da alqur'anin nan littafin Allah. Ai direba kwantar da hankalinka ko a bugun kasa zan ganka. Ai in na so in ganka zan buga kasa. Alhamdulillah. Sai in ganka ce. To ni ma zan ka kwana. Allah ya dare direba. Zan ka kwana. Amma fa akar makallahu bai bani kuɗin nan ba ba. Bai biya kuɗin nan ba ba. Malami ne zai ma'adda. Ka san gidansa ne? Zai ma'adda kawai zai ma'adda. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.